abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci na maganan bayafara da abubuwan da waɗansu daga cikin Samaria arewacin Najeriya suke kira na cewa kabilar Ibo su bar arewacin Najeriya na daga cikin abin da yasa nayi wannan video din. Kasancewar wasu daga cikin samari a wannan yanki namu na arewacin Najeriya suna ganin kiran da ake yi ma Ibo na su bar arewacin Najeriya daidai ne dan gane da irin propaganda waɗanda ƴan Niger Delta waɗanda suke kokarin kafa ƙasa ta Biafra suke kira da cewa sai an raba Najeriya. To ba wannan dalilin yasa nake son in kira ba. Ina so in kira ne dan gane da wato wani hoto da ake yawo da shi na wani ballistic missile wanda aka ce ƙasan Biafra sun shirya shi domin su kawo hari a arewacin Najeriya, wanda ya fara yin yawo a shafukan internet da sada zumunci, wanda suka fara yadawa 17 kenan ga watan August 2017. Da farko dai Hausawa mu ba mu san inda yake mana ciwo ba. Kullum mutane sukan yi kokari su ga sun bata mana shugabannin mu, sun bata mana arewacin Najeriyan mu, sun bata mana dabi'u da al'adun mu, amma wannan bai dame mu ba. Sai mu dinga daukan waɗannan abubuwan muna yada su a ko ina. Ya za a yi mutumin da kullun su yake ga bayanka? In ya dauki wani labari ya rubuta, ya saka shi a shafin Facebook ko ya dauka ya sa shi a shafin Twitter ko ya dauka ya sa shi a shafin shi na internet din shi, sai kaga mutanen mu sun kufa suna ta sharing din shi a ciki. Wannan kara ma abun wani tagoma shine wanda zai iya kaiwa ga tsoratar da mutanen mu, wanda kuma asalin abin ba haka yake ba. Na dauko asalin hoton na wannan ballistic missile din da suka dauko suka sa sunan Biafra a jikin shi, wanda gidajen jaridu irin nasu da suka kirkira, wanda ake kiran suna sufin website, wanda shafuka ne da suka yi kama da shafuka na asali. Misali kaman Vanguard, misali kaman Daily Trust, misali kaman Punch da sauran irin jaridu su leadership. Zaka tarar akwai waɗansu jaridu masu suna irin nasu da aka canza su da harafin zero ko aka harafa aka canza su da harafi, wanda yayi kama da irin waɗannan jaridun. Sai mutun yaga an saka irin wannan labarin bai san cewa wannan jaridu irin na mutanen su bane, sai ya dauko labarin yana yadawa. To na dauko asalin hoton wanda shine suka dauka, wanda kasar Russia a shekarar 2012 13 ga watan October ta nuna wannan ballistic missile din nan nata, wanda shine ɗan kasan Biafra suka dauko suka saka suke nuna ma mutane cewa timi da ya dawo daga cikin mutanen kabilar su Ibo din da ya dawo daga kasar waje har ya kirkiri wannan missile din. So muna so mu gaya mutane cewa wannan labari ba gaskiya bane, wannan wata hanya ce da ake bi domin a tayar da husuma, wanda kuma babu wanda ya san karshen ta sai Allah. Amma sai gashi abin haushi da takeici, ƴan jaridu na online sun kasance ba abin da suke sai su dinga dauko irin wannan labarin suna yadawa, suna shigar da irin waɗannan abubuwan cikin al'umma wanda ba sa bincike su tabbatar da gaskiyar wannan al'amarin suna yada shi. Ina son jama'a su sani mafi yawan labarai da suke gani ana saka shi a internet mafi yawan shi ƙarya ne. Mafi yawan kuma jaridu da ba su da matsuguni, ba su da ofishi, ba su da register da gwamnati, mafi yawan su banda ƙareraki da sharri da jita-jita ba abin da suke dauka suna yadawa. Su kuma jama'ar mu da sun ga labari a irin waɗannan gidajen, ya musu daɗi bai musu daɗi ba, za su dinga yin liking ɗin shi, suna commenting a cikin shi, suna sharing ɗin shi. Wannan ba ƙaramin kuskure bane, yana taimaka ma waɗancan gidajen jaridun da suka fara yada wannan abin ƙara musu daraja da fito da su da nema musu kuɗin shiga, wanda za su ci gaba da yada waɗannan ƙarerraki kuma suna cutar da al'umman mu ba tare da mu mun sani ba. To yana da kyau mu sani cewa mafi yawan labarai da ake sakawa a internet ƙarya ne, ba gaskiya bane. Game da maganar Kano da Biafra, kuna nufin ku gaya mun cewa kun fi jami'ai da hukuma ko gwamnatin Najeriya sanin abin da ya kamata ta yi dangane da wannan matsala na Biafra? Kuna nufin ku gaya mun cewa akwai wata ƙungiya ta addini ko wata ƙungiya ta ƙabila ko wata ƙungiya ta siyasa da gwamnati bata san da ita ba, bata san da shirye-shiryenta ba? To idan bacci ma kake yi, ka farka daga baccin da kake yi. Kuna nufin ku ce mana miliyoyin kabilar Ibo da suke zaune a arewacin Najeriya, wanda suka shimfiɗa dukiyoyinsu, miliyoyin dukiyoyinsu da shaguna da asibitoci da makarantu, suka sai wurare masu tsada a arewacin Najeriya, kuna nufin za su bar wani mutum a rana guda
ya taso ya ce musu su watsar da wancin abin su koma inda plot ɗaya ke ja masu rigima a ciki. Kuna nan manyan arewa mu waɗanda suka mallaki rijiyoyin mai kuma suke da fada aji ga sarakunan su da wasu daga cikin manyan jami'an su, kuna ganin za su bari wasu samari a arewacin Najeriya su tada hargitsi? To in bacci ma kuke yi ku farka. Dukkan su barayin uwan tsintau ne, da wanda suke kira a tayar da hankali a garuruwan Inyamurai, da wanda suke kiran 'yan arewacin Najeriya su tashi domin su kori 'yan arewa, dukkan su barayin uwan tsintau ne. Babu wanda a cikin su wanda a baya ka ganshi a gurin da ake yin wani taro na taimakon al'umma, ya fito yana taimakon mutane akan abin da ya shafi ilimi, harkar rayuwa, ko taimakon sabarin mu ba. Sai a yanzu wani zai iya fitowa ya ce yana magana da yawun arewa akan cewa a tada hargitsi ko a kori. To ina kira ga mutane su sani, duk mutumin da ya ce zai baka riga ka duba ta jikin shi ka gani. Ina kira ga al'ummar arewacin Najeriya musamman samari da kada su bari wani ya amfani da su ko da sunan Biafra ko da sunan wani abu na kabilanci domin a tada hankalin mutane. Ko da su waɗancan wanda suke kudanci da suke kira akan cewa sai an kafa wannan ƙasa ta Biafra, ku duba su da kyau, duk su ma barayin uwan tsintau ne, masu neman matsayi ne kawai, masu kallon wane ne yake shugabanci ne kawai. In ba nasu ke shugabanci ba su ɗaga mai hankali, in nasu yake shugabanci su kwantar mai da hankali. Saboda haka muna son mutanen mu su kalli wannan abun. Lokacin da aka yi gwamnatin baya akwai wani wanda ya fito ya ce yana neman wata ƙasa ta Biafar ko yana neman wani abu? A'a, kowa yana ƙoƙarin neman wani abu ne da zai ci abinci a cikin shi, dukkan su masu neman cin abinci ne. Saboda haka kar wannan neman abincin da yake a samu wasu shashashai daga cikin mutanen mu su fito ranar 1 ga watan Oktoba nan da ake magana, ya fito ya ce zai tada hankalin mutane, ko ya fito ya ce zai yi fada, ko ya fito ya ce zai yi ƙone-ƙone. Ku sani mu muna da addini, muna kuma da makoma. Wannan addinin da muke da shi da makoman da muke da shi, shi ya gaya mana duk mutumin da ya bari aka kashe shi domin yaƙin ƙabilanci ko yaƙin yanki ko yaƙi domin ɗan siyasa ko wani abu, to ya sani in ya je wurin Allah ba shi da wata hujja, ba shi da makoma mai kyau tsakanin shi da mahaliccin shi. Wannan shine ya kawo ni da ƙarshen wannan bidiyo ɗin da na shirya domin in jawo hankalin mutanen mu 'yan arewa su gane cewa mafi yawan hotunan da muke gani a internet na maganan Biafra da wani maganan tada taratsi a hannun hukuma yake, kuma sun san abin da yake. Kuma kamar yadda manya-manyan malaman mu suke gaya mana, mu bar su da jami'ai. Sunana Salisu Hassan, shugaba na mujallar Duniyar Kwamfuta. Nagode. Abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci na maganan Biafra da abubuwan da waɗansu daga cikin samariya arewacin Najeriya suke kira na cewa ƙabilar Ibo su bar arewacin Najeriya na daga cikin abin da ya sa na yi wannan bidiyo ɗin. Kasancewar wasu daga cikin samari a wannan yanki namu na arewacin Najeriya suna ganin kiran da ake yi ma Ibo na su bar arewacin Najeriya daidai ne, don gane da irin farfaganda waɗanda 'yan Niger Delta waɗanda suke ƙoƙarin kafa ƙasa ta Biafra suke kira da cewa sai an raba Najeriya. To ba wannan dalilin yasa nake son in kira ba, ina so in kira ne don gani da wato wani hoto da ake yawo da shi na wani ballistic missile wanda aka ce ƙasan Biafra sun shirya shi domin su kawo hari a arewacin Najeriya, wanda ya fara yin yawo a shafukan intanet da sada zumunci, wanda suka fara yadawa 17 kenan ga watan August 2017. Da farko dai Hausawa mu ba mu san inda yake mana ciwo ba. Kullum mutane sukan yi kokari su ga sun bata mana shugabannin mu, sun bata mana arewacin Najeriyan mu, sun bata mana dabi'u da al'adun mu, amma wannan bai dame mu ba. Sai mu dinga daukan waɗannan abubuwan muna yada su a ko ina. Ya za a yi mutumin da kullun su yake ga bayanka? In ya dauki wani labari ya rubuta, ya saka shi a shafin Facebook, ko ya dauka ya sa shi a shafin Twitter, ko ya dauka ya sa shi a shafin shi na internet din shi, sai kaga mutanen mu sun kufa suna ta sharing din shi a ciki. Wannan ƙara ma abun wani tagoma shine wanda zai iya kaiwa ga tsoratar da mutanen mu, wanda kuma asalin abin ba haka yake ba. Na dauko asalin hoton
na wannan ballistic missile din da suka dauko suka sa sunan Biafra a jikin shi wanda gidajen jaridu irin nasu da suka kirkira wanda ake kiran suna sufin website wanda shafuka ne da suka kama da shafuka na asali misali kaman Vanguard misali kaman Daily Trust misali kaman Punch da sauran irin jaridu su leadership zaka tara akwai waɗansu jaridu masu suna irin nasu da aka canza su da harafin zero ko aka harafa aka canza su da harafi wanda yayi kama da irin waɗannan jaridun sai mutun yaga an saka irin wannan labarin bai san cewa wannan jaridu irin na mutanen su bane sai ya dauko labarin yana yadawa to na dauko asalin hoton wanda shine suka dauka wanda kasar Russia a shekarar 2012 13 ga watan October ta nuna wannan ballistic missile din nan nata wanda shine ɗan ƙasan Biafra suka dauko suka saka suke nuna ma mutane cewa timi da ya dawo daga cikin mutanen kabilar su Ibo din da ya dawo daga ƙasar waje har ya kirkiri wannan missile din so muna so mu ga mutane cewa wannan labari ba gaskiya bane wannan wata hanya ce da ake bi domin a tayar da husuma wanda kuma babu wanda ya san ƙarshen ta sai Allah amma sai gashi abin haushi da takeici ɗan jaridu na online sun kasance ba abin da suke sai da su dinga dauko irin wannan labarin suna yadawa suna shigar da irin waɗannan abubuwan cikin al'umma wanda ba sa bincike su tabbatar da gaskiyar wannan al'amarin suna yada shi ina son jama'a su sani mafi yawan labarai da suke gani ana saka shi a internet mafi yawan shi ƙarya ne mafi yawan kuma jaridu da ba su da matsuguni ba su da ofishi ba su da register da gwamnati mafi yawan su banda ƙareraki da sharri da jita-jita ba abin da suke dauka suna yadawa su kuma jama'ar mu da sun ga labari a irin waɗannan gidajen ya musu dadi bai musu dadi ba za su dinga yin liking din shi suna commenting a cikin shi suna sharing din shi wannan ba karamin kuskure bane yana taimaka ma waɗancan gidajen jaridun da suka fara yada wannan abin ƙara musu daraja da fito da su da nema musu kuɗin shiga wanda za su ci gaba da yada waɗannan ƙarerake kuma suna cutar da al'umman mu ba tare da mu mun sani ba to yana da kyau mu sani cewa mafi yawan labarai da ake sakawa a internet ƙarya ne ba gaskiya bane game da maganar Kano da Biafra kuna nufin ku ga mun cewa kun fi jami'ai da hukuma ko gwamnatin Najeriya sanin abin da ya kamata ta yi dangane da wannan matsala na Biafra kuna nufin ku ga mun cewa akwai wata kungiya ta addini ko wata kungiya ta kabila ko wata kungiya ta siyasa da gwamnati bata san da ita ba bata san da shirye-shiryen ta ba to idan bacci ma kake yi ka farka daga baccin da kake yi kuna nufin ku ce mana miliyoyin kabilar Ibo da suke zaune a arewacin Najeriya wanda suka shimfida dukiyoyinsu miliyoyin dukiyoyinsu da shaguna da asibitoci da makarantu suka sai wurare masu tsada a arewacin Najeriya kuna nufin za su bar wani mutum a rana guda ya taso ya ce musu su watsar da wancan abin su koma inda plot da yake ja masu rigima a ciki kuna nufin manyan arewa mu waɗanda suka mallaki rijiyoyin mai kuma suke da fada aji ga sarakunan su da wasu daga cikin manyan jami'an su kuna ganin za su bari wasu samari a arewacin Najeriya su tada hargitsi to in bacci ma kuke yi ku farka dukkan su barayin uwan tsantau ne da wanda suke kira a tayar da hankali a garuruwan inyamurai da wanda suke kiran ɗan arewacin Najeriya su tashi domin su kori ɗan arewa dukkan su barayin uwan tsantau ne babu wanda a cikin su wanda a baya ka ganshi a gurin da ake yin wani taro na taimakon al'umma ya fito yana taimakon mutane akan abin da ya shafi ilimi harkar rayuwa ko taimakon sabarin mu ba sai a yanzu wani zai iya fitowa ya ce yana magana da yawun arewa akan cewa a tada hargitsi ko a kori to ina kira ga mutane su sani duk mutumin da ya ce zai baka riga ka duba ta jikin shi ka gani ina kira ga al'ummar arewacin Najeriya musamman samari da kada su bari wani ya amfani da su ko da sunan Biafra ko da sunan wani abu na kabilanci domin a tada hankalin mutane ko da su waɗancan wanda suke kudanci da suke kira akan cewa sai an kafa wannan ƙasa ta Biafra ku duba su da kyau duk su ma barayin uwan tsintau ne masu neman matsayi ne kawai masu kallon wane ne yake shugabanci ne kawai in ba nasu ke shugabanci ba su daga mai hankali in nasu yake shugabanci
su kwantar mai da hankali saboda haka muna son mutanen mu su kalli wannan abun lokacin da ake gwamnatin baya akwai wani wanda ya fito yace yana neman wata ƙasa ta biya farko yana neman wani abu a'a kowa yana kokarin neman wani abu ne da zai ci abinci a cikin shi dukkan su masu neman cin abinci ne saboda haka kar wannan neman abincin da yake a samu wasu shashashai daga cikin mutanen mu su fito ranan 1 ga watan Oktoba nan da ake magana ya fito yace zai tada hankalin mutane ko ya fito yace zai yi fada ko ya fito yace zai yi kokona kone ku sani mu muna da addini muna kuma da makoma wannan addinin da muke da shi da makoman da muke da shi shi ya gaya mana duk mutumin da ya bari aka kashe shi domin yakin kabilanci ko yakin yanki ko yaki domin dan siyasa ko wani abu to ya sani in yaje wurin Allah bashi da wata hujja bashi da makoma mai kyau tsakanin shi da mahallicin shi wannan shine ya kawo da ƙarshen wannan bidiyo din da na shirya domin in jawo hankalin mutanen mu ƴan arewa su gane cewa mafi yawan hotunan da muke gani a internet na maganan Biafra da wani maganan tada taratsi a hannun hukuma yake kuma sun san abin da yake kuma kaman yanda manya-manyan malaman mu suke ga mana mu bar su da jami'ai sunana Salisu Hassan shugaba na mujallar duniyar computer Nagode.